danna subscribe, sannan sai kuma a danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'ummar wannan channel namu mai tarin albarka mai suna Hausa Home. Kamar yadda kuka saba, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci kamar yadda muka saba. Kada ku manta, dan Allah dan Annabi, muna roƙonku da babbar murya ga sababbin zuwa da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Ta nan ne za ku riƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kuma 'yan uwa, ku ci gaba da kasancewa da wannan channel, ku ci gaba da kasancewa da channel na Hausa Home. Sababbin zuwa muna roƙonku dan Allah dan Annabi da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun sake muku. Kuma ku danna mana alamar liking domin ta nan ne za mu ji daɗin kuna bibiyar mu, kuna jin daɗin shirye-shiryenmu. Sannan kuma ku tsaya ku karanta, ku tsaya ku gane ku yi kallon bidiyon da muka ɗora ko rikon da muka ɗora, ku ji shi har ƙarshe. Mun gode. A yau mun zo muku da labari, ko na ce tunatarwa ga 'yan uwa musulmi. Kuskure a zaman aure. To, wannan wani abu ne kuskure da yake kasancewa a zaman aure? Yin aure don wani abu dalili akasin soyayya. Maza sukan yi aure don wani dalili na abin duniya. Wasu mazan suna yin aure don kwaɗayin cewa yarinyar mahaifinta yana da abin duniya, kuma ba za su samu damar shiga cikin wannan abin duniyar ba har sai sun auri diyar gidan. Idan an yi auren ba su sami abin da suke zato ba, to sai su sake ta. Idan kuma sun samu, to za a samu matsala to ba za a samu matsala ba har a yi saki, saboda matar ta san cewa kuɗin babanta ne. Haka kuma wasu mazan sukan yi aure don yanayin shigar mace ko kuma sha'awa, wanda idan ta sami lokaci a wajenka, dole za ta canza shi, kuma daga wannan lokacin zai ji baya son ganinta, saboda duk abubuwan da ke ɗaukar hankali a tare da ita yanzu babu su. To sai su fara samun matsala, wanda daga ƙarshe sai saki. To 'yan uwa musulmi, kasancewar dai in mutum zai yi aure ya tsaya ya nutsu, kuma mai hankali da mai tarbiyya da mai nutsuwa ita ce kamata a ce ya aura. Kada ya auri yarinya don abin hannunta, kuma kada ya auri yarinya don kyan wani surarta da ke jikinta. Ka yi aure saboda yarinya tana da hankali, tana da ilimi da sanin ya kamata da sauran abubuwan tarbiyya. To a nan ne muka zo muku ƙarshen wannan labari, ko na ce wannan tunatarwa, wacce aka yi mata laƙabi da kuskure a zaman aure. Don haka ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe. Muna roƙonku da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Ta nan ne za ku riƙa tsinkayo mu a duk lokacin da muka kasance. Kuma ku danna mana alamar liking, domin nan ne za mu ji daɗin hakan, mu san kuna tare da mu. Mun gode.
Mun gode.